Za ka iya cewa harkar fim ta yi wa jarumi Ali Nuhu riga da wando, kasancewar sanadin harkar fim ya samu maƙudan kuɗaɗe da ba shi da sa'a a masana'antar. Idan ka ɗauki jarumi Sani Danja da kuma marigayi Rabilu Musa ɗin Ibro. Kamar da yadda kuka sani, jarumi Ali Nuhu Allah ya azurta shi da yara biyu, mace da namiji, Ahmad Ali Nuhu da kuma Fatima Ali Nuhu, wanda tun suna ƙanana Ali Nuhu ya sa su cikin harkar fim, wanda su ma tauraruwar suke haskawa kamar yadda mahaifinsu ke haskawa. Bayan wasu lokuta dai an daina ganin fuskar Fatima Ali Nuhu a cikin fim, sai namijin wato Ahmad Ali Nuhu wanda tauraruwarsa take haskawa a cikin jarumai yara, wanda har lambar girmamawa aka bashi, wanda hakan ya jefa shakku a idanun masu kallo har suke jefa ayar tambaya cewa me yasa aka daina ganin fuskar Fatima Ali Nuhu a cikin fim. Dama dai wasu da yawa suna ganin rashin dacewar hakan na saka 'yarsa mace a cikin wannan harkar, saboda wasu da yawa suna yi wannan harkar ta fim kallon matattarar sharholiya kuma hanya ta ɓata tarbiyyar yara. Jarumi Ali Nuhu ya bayyana wa 'yan jarida a wata hira da a shekarar da ta wuce da gidan Radio Freedom, inda ya amsa tambaya kan batun daina ganin 'yarsa a cikin fina-finai, inda ya ce shi bai cire 'yarsa daga cikin harkar fim ba, kawai dai ita Fatima ba ta sha'awar fitowa a cikin harkar fina-finai, ta san kowa da ra'ayinsa. Ali Nuhu ya kara da cewa ni nakan baiwa yara na dama su zaɓi abin da suke da sha'awar yi. Kaga ɗana Ahmad yana da sha'awar yin fim, shi yasa ake ganinsa a cikin fina-finai. Ita kuma Fatima ta fi sha'awar ɓangaren ɗinki, wato fashion and design, shi yasa aka daina ganinta. Wannan shine dalili ba wani abu ba. Mafi yawancin jaruman da ake damawa da su a cikin wannan harkar yaransa ne, manya da ƙananan jarumai da suke cikin wannan masana'antar. Za ka iya cewa kusan wannan shine musabbabin da Ali Nuhu ya zama babban jagora akan duk wani jarumi har yake rike da wannan masana'antar, har ake masa lakabi da sarki. Sannan ba wani zamani da aka daina jin ɗuriyarsa a masana'antar. Za mu iya cewa tun bayan bayyana jarumin a ƙarni na 19, tauraruwarsa ke haskawa har yanzu, kuma ya bayyana fatansa akan yaransa su gaje shi.